nake so ka kawo. Na ce ki haƙuri zan kawo miki. Na ce ki haƙuri zan kawo miki. Ba na son kina daga mu hankali. Ki haƙuri zan je in samu miki waya yau. Ko ta waye zan kawo miki. Ka tafi. Wallahi ba na. Na tura yaro. Hanyar faya ta ce kawo. Yanzu nake magana. Yanzu nake magana. Ka ko ba Kwantar da hankali. Ni in baka ka ba ka gaya mai juya. Ina gata. Ya zo ki ya cika. La. Da gaske kake? Da gaske. Ni da. An ga jira. Ta yi kira ki saurari. Ai na ka santo. Na dauko ko na siya. Ba za ta kai ba. Kin san nawa na siya ta? Da Allah. Gogo na kuka siya. Saurayin ki barawo ne don ubansa. Gani da kasu. Wayan sata aka.